mutum mai hankali za ya so mamansa ka shuka alhairai ka kyautatawa mama ba ta bari dan ta yayyo binci mama za ta kula da rayuwar ka a dace a rayuwa na ce ba kamar mama kullum ina nazari me zan yi wa mama na abin tausayi ne iyayenmu me zan wa mama na duniya ta shaida ka bar sharrin shaidani ka kula da mama ka bar sharrin shaidani ka lura da mama ka bar sharrin shaidani tausaya wa mama ka bar sharrin shaidani bin ra'ayinta mama ka bar sharrin shaidani aikata kiki ga mama mahaifiyarmu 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 ita ce Kyara. Ni ma me yasa an ka tashi siyo min irin wannan kayan marmarin? Ba za ka tambaye ni zaɓi na ba, kawai sai ka je kai tsaye ka kwaso min wa'annan abubuwan. Ai, wannan naman kike kai kwatance inda yake kika canjin su miki. To amma ai ba irin wannan balango fa. Wannan ɗin duk magi yaji, kasunan su tumatir duk sun ji gashi nan. Kai kika bar shi a firiji kankana dole haka tunda an fito da shi a sha iska. Komai ya biya sassake jikinsa ya fa kwana fa a firiji. To ni na nake ba ke cikin gidan ba? Ranke dade. To da ba sai ka kwashe ka nesa. Very sorry. Ina ka san suka rage a gidan kenan. Ina ga ba sai yau sai wasu mu ba. Wani ji kwanan ka yau. Nadiya ce ta ce da ke babu abincin ko kuma 'ya'yanta ne? Ita ta ce min babu duk sun cin ya ƙare. Sai Allah. Allah ka taimake mu kai yunwa ta kashe mu. Mahaifiyarmu, mahaifiyarmu, ita ce Yawa. Ka gaji. Wallahi na gaji umma. Na buga ban samu abinci ba. Sai wannan raman na samu. Ikon Allah. mahaifiyarmu, Alhamdulillah. Sai ai yan dabaru. Allah ya ma albarka. Amin. Yando? A sulala. Akwai ragowar ƙarago ki duba cikin sanwan nan? Sai a samu a ɗan kwaɗanta ko? Ya a rage. mahaifiyarmu, mahaifiyarmu, ita ce mamanmu, mahaifiyarmu, ita ce ummanmu, mahaifiyarmu. Madalik, kaki. Wai haka? Gaskiya iso kana ji da gonan nan. To ya za'i. Kamar taka. Kai ni kuma kaga ba ta bace ta amana ce. Ni ina mamakin abin da ake biyan ka anan. Wai da Allah kullun ake biyan ka ko sai sati? A'a sai wata ya ƙare. Wani lokaci in samu mudu guda, wani lokaci kuma rabin mudu na dawa ko na gero. Jirga shi.
kuma haka kai haƙura kake wannan aikin? To ya zan yi? Idan ban yi haka ba me zan samu da ni da kanwata da mahaifiyata mu ci? Gaskiya ana cutar ka. To in an zalunce ni yau wata ran ai ba za a zalunce ni ba. Ko kuwa? Amma fa ka san wallahi na yi zaton wani abin kirki ake baka. Kai ba ni ba duk jama'ar garin nan a zaton su wani biyan kirki alaji tanko yake ma. Ka rage karka ƙara iya abin da ake bani kenan kuma alhamdulillah tunda na karɓa amana dole in rage. To ka san wani abu kuwa? Rabi fa ta ban sako wajenka. Ina sauraron ka. Me ta ce? Ta ce kullum in kuna tare tana yawan yi maka maganar aure amma har yanzu ka ki amsa mata. Wai ko baka son ta ne? Ba wai ba na son ta bane talle. Amma idan ka tsaya ka kalli halin rayuwa da nake ciki to bai kamata a ce mana furta magana aure ba. Saboda ba ni da hali, da ina da hali ne tuni ai da an manta ma in yi. Yanzu da muke samu mu ci abinci da ni da kanwata da kuma mahaifiyata. Idan na auro Rabi ina son sata. Amma ya kamata fa a san abin yi. Abin yi na riga na gaya mata. Idan ta samu wani mijin Allah ya tabbatar da alheri. Ni kuma zan jira lokacin da Allah zai sa in samu dukiyar da zan yi aure sai in yi aure. Ko kuwa? Kana nufin ka haƙura kenan? To ya zan yi? To, ka ni ma dama na gama aiki ne. Ban share sai ko? Gaskiya yadda Rabi take ji da kai a garin nan. Don haka kin wanke mu. Ai ba komai yaya. Dama ne ya kamata a ce in dinga wanke maka kayanka, in dinga haɗa da naka da na umma ina wankewa tunda ka kai aiki ya maka yawa. Wallahi kuwa bini muna can hanyar gona ko? An yi ɗaukin goban ma nake. Allah ya kai mu. Ba ya ganna abin yaya. Ta ɗaukin goban. Ba ya ganna abin ai dama ina son tana muku magana tafiyar mu birni gobe. Yanzu fa nake ga musu cewa ina ɗaukin magogan. Ai umma saboda tsaba ɗauki ya tana da mana kuɗin tafiya ne. Kin ga idan muka je can shi bellan sai ba mu kuɗin dawowa. Dama na san yaya mamuna su aje ba mu kuɗin dawowa. Ka ganta sai wani ɗoki take yi. Kuma ba ɗaukin tafiya birni fa nake ba so nake in je in gaya da matarsa. Sai san kwanakin baya ma da ya zo ina bakin rafi ban samu mun haɗu da shi ba. Ko fa haka ne. Bello ya daɗe rabansa da garin nan. Ina jin dudu fa zuwansa garin nan ma bai wuce 3-4 ba. Tun da ya koma birni baya son zuwa ƙauyen nan. To Allah dai ya kai mu. Amin. Wai ko isu ya kuka yi da yarinyar nan gidan ɗan Sale? Ko je ma an zo min da maganar ta. Maganar Rabi sun gaya min amma ni gaskiya sanar da su ne su yi haƙuri. Kin ga halin da muke ciki yanzu da ya muke samun mu mace abinci mu uku. Idan yanzu na ji na auro ta kin ga na ƙara mana aiki. Ko kuwa shine nace kawai idan ta samu mijin da ta aura ta yi aure in ya so Allah ya haɗa kowa da rabansa. To Allah hore mana yadda za mu. Shi ke. Ko dan ƙara haƙuri gashi nan sakkowa.
alaikum. Masu. Bello. Na sanar da ina. Sanar da ke dai na wuni. Na gaji. Na wuni. Na gaji. Lafiya lafiya. Ina ku ne a ranar nan? Aikon mu ne ga mu. To amma ina aka kuka taho ba tare da an aiko min an sanar za ku zo ba. Bello, tambayar mu kake ya aka yi muka zo mu sanar da kai ba? Ni ce fa mahaifiyarka da dan uwanka iso gashi. Wannan fa kanwarka ce Indo ko idanun naka bai gani bane sosai. Amma a ce sai mun sanar da kai za mu zo gidanka? Haka nake nufi. Kaga, dalin, dan Allah kai ka sallame su, kaga na gama shiri. Kai ka sallame su ka zo mu tafi. In zo in dan yi turaren wuta. Kamar sharrin shaidani ka kula da mama. Kamar sharrin shaidani ka kula da mama. Wato ina rayuwar birni ba irin ta ƙauye ba ce. In mutum zai zo gurin wani sai an buga waya an ce to zan zo rana kaza. Ko kuma aiko ɗan aike ya faɗa ya san da zuwan sai ya shigar da shi cikin schedules ɗinsa. Saboda rayuwar abubuwan ba kama bin ƙauye ba ne. Saboda wasu abubuwa suna shigowa. Wato babban illan ma shine abinda nake magana akai yanzu haka ya tabbata. Domin tafiya zamu gobe idan Allah ya kai mu da ni da matar gidan. Da sassafe da an yi asuba za mu ɗau hanya. Ba za mu tsaya ba sai mun dangana da birnin ɗinko. To kin gani kuma ba za mu dawo sai mun kai wajen sati 2 ko 3. Shi saka to kin ga dole ba daɗi. Ina fata da yau za ku koma aiko. A'a, kwana 2 za mu yi. Kwarai, za mu kwana 2 saboda muna da maganar da muke son mu tattauna da kai. Kwana 2? Ai kuma gashi matsala shine ba yadda za a in fasa wannan tafiya tunda na sa ta a cikin schedules dina. Abinda za a yi kawai zan kai ku tasha ku koma gida. In Allah ya sa muka gama kwanakin mu muka dawo, muka gama wancan abin da za mu yi sai ku dawo. Yanzu dai kana nufin ba za mu dan kwana mu huta ba, yau din nan za mu juya. Ba wai haka bane inna. Ba na so ne ku yi hutun jaki da kaya. Gwara ku koma gida ku yi hutawar ku a can gida. Amma yanzu a ce ku huta sannan kuma zuwa ku ɗauki wannan hanyar ni na san ma abin da za a yi mu je in kai ku tasha. To tafiya za ku yi yanzu karfe nawa? Dab da magariba? Kamar da mu tasha mu shiga mota mu tafi gida? Dab da magariba? Sai ka ce korarru? Kar ka damu da kuɗin mota ya iso. Ni zan bayar shatan mota ma zan ɗauka muku ta kai ku har cikin lungun nan na ƙauyen. Kaga da Allah dakata. Dalin! Na'am! Iska zo mana ba su tafi ba ne? Minti 5 da Allah ci gaba ki ɗebo wa'annan kayan ki zuba mun a ciki fara zuba mun a cikin karamin akwati. Kaji ko? So mu je in kai ku da Allah. Da Allah. Ka sai ce waye ke kaji ko sai ka ce an saukar da wahayi. Kana jin mai yara? Na'am. Da Allah dakata. Kana ta mana magana ni nan zuciya ta har wani numfashi take yi. Isu kawai mu tashi mu tafi ba ma san rakiyar ka. Kawai mu tafi ba ma san rakiyar ka. Ya ina ba ki san ya za ki ina ba ki san rakiyar ka. Mun je kawai. Ina bari mu zo in je in san ka. Ha ku ta da kare yi anan zaka ga yadda zamu yi da kai. Mahaifiyarmu ita ce mamanmu. Mahaifiyarmu ita ce mamanmu. Ina so da Allah. Inda ta ce ne takun daya. Mace. Bari takun kan madan din ka. Madan. Wa alaikum assalam. Manyan baki. Anti, sannan ku da zuwa. Yawa anti. Ce ku kuka iso yanzu. Anti na wuni. Lafiya kalau. Ina wuni. Lafiya lau. An samu hutu kenan. To yayi kyau, Allah ya taimaka. Ni na dauka ma fa sai da yamma za ku zo. Gashi ban daura abinci da ku ba. Wallahi kuma anti kaman kin san yunwa muke ji. Tab ai anti yunwan da muka kwaso tab ita. Wa alaikum assalam. Manyan baki. Ribot. Zara. Sannun ku ina gajiya. Lafiya lau ya mama. Kowa lafiya ko? Masha Allah, masha Allah. Gaga yanzu suke tafi. Kuma ka san ban san za su zo yanzu ba. Ni na dauka sai da yamma za su karaso. Ban yi abinci da su ba. Da Allah a je a siyo musu abinci a restaurant mana. Babu damuwa.
ba sai na shiga cikin barin kokarin ko in koma hanzarta neman musu abin da za su dan na san kun ɗebo rana ga kuma yunwa. Minti kaɗan yanzu ko? Na gode. Da Allah baka ji ba a haɗo musu da fruit mana. Fresh? Ta Allah wannan ba matsala bane Zara. Yanzu zan kawo muku ko? To shikenan. Bari ya da sai ku ci abinci, ku sakata ku wala gidanku ne nan. Umma, ki haƙuri Umma. Zai na sa damuwa a cikin zuciyarki komai zai wuce. Kada wata cuta ta da same ki Umma. Ba ɗin dai. Ta zan iya cire damuwa daga cikin raina. Ki duba ki ga irin wulaƙancin da Bello ya mana a gaban matarsa. Sanin kanki ne cewa Bello ni mahaifiyarsa ce. Ni na rene shi, ni na ci kashinsa fitsarinsa. Duk wata ɗawainiya tasa, ni na ɗauke ta. Amma ki duba ki ga yadda yaron nan ya rufe idanu ya min irin abin da zaka iya Allah wadarai da ɗa ko ma ka tsine masa albarka. Mahaifiyarmu ita ce mama. Umma, haƙuri zaki. Karki Allah wadarai da halin da Bello ya nuna. Kin ji ko? Abin da nake lura shine ina ganin kamar yarinta ce take damunsa kuma kawai dai da san zuciya. Haba Isa, Bello za ka cewa yana yarinta? Kai ma ka san ba yarinta ba ce kawai dai ka dai faɗa ne. Wulaƙanci ne kawai da rashin mutunci irin nasa, amma ya je zai gani. Ki haƙuri karki ce haka, ki mai addu'a kin ji ko? Sanin kanka ne ne muku addu'a kai da shi. Amma duk abin da za ka faɗa, wulaƙancin da Bello ya min ba zai bar cikin raina ba. Kuma ki haƙuri. Ki manta komai a cikin zuciyarki, insha Allah komai zai wuce. Kai to Allah ya sa in manta, Allah ya sa in iya cire wannan abin daga cikin raina, amma fa abin da wuya. Idan kika yi haƙuri zai iya wucewa, za ki iya mantawa. Haka ne. Allah ya muku albarka, ku da kuka yadda kuke ci gaba da zama da ni. Rayuwa na ce ba kamar mama, kullum ina nazari me zan yi wa mama. Kamar sharrin shaidani ka kula da mama, kamar sharrin shaidani ka lura da mama, kamar sharrin shaidani tausaya wa mama. Kabar sharrin shaidani bi ra'ayinta mama, kabar sharrin shaidani. Wakin san me yake burge ni ko? Ɗan sai kin faɗa. Zarawu? Ya sanar da zuwa. Ni ba. Ina gajiya. Madalla. Ko yana kuna huta kenan. Yayi kyau, yayi kyau. Ashe yasa muke jin daɗin zuwa gidan nan. Saboda za mu ci abin da muke so mu sha, babu takura. Rayuwarka da Anti Saima yana burge ni sosai. Gaskiya ne, ni kaina ina son naga an yi hutu kun zo. Don ko babu komai ba ku da matsala, kukan zauna ba wani damuwa, kukan ɗebe mana kewa. Sannan in na fita daga cikin gidan nan, ita kanta ba ta da matsala, ta samu abokanan hira saɓanin lokacin da babu kowa. No, I feel at home kawai. Ko yaushe kuna ni da za su ban mun maku ni da kun da gidan nan kun zauna. Ai yaya Allah ya baka da antin. Amin. Tana ma ina ne tukunna? Tana sawa. Bari in same. Gwandan jibo a bata. Yaya da Anti suna burge ni gaskiya. Ni ma kin kisan da nake sa in zo gidan nan. Rabi kenan. Sai ya kamata ki magana zahiri. Zahirin rayuwar da muke ciki, ki bar maganar abin da baki da tabbas akan shi. Ki tsaya ki kalli rayuwar da nake ciki da ni da kanwata da mahaifiyata. Abinci ma gagara me yake fara kullum. Yanzu idan na auro ki, wace sana'a nake da ita kwakwara wadda zan iya ce da ke? A kin ga nauyi kawai zan daura wa kaina.
ko kuwa? Kullum ka faɗa haka. Ko wani ya faɗa haka mamaki yake bani, shi yasa kullum nake mamaki Yusuf. Mamakin me? Ba kana da ɗan uwa a birni ba, ko kuma in ce ƙani amshakin mai kuɗi? Kuma ta yaya za ku zauna da talauci har abin da za ku ci ya ringa muku wahala? Kuma ka ce kuɗin aure ya maka wahala? Ki bar maganar Bello da yake birni, ki maganar mu da muke nan karkara. Kin gane ko? Idan kika tsaya kika yi la'akari za ki ga cewa rayuwar tamu ga ta gaye da take. Wannan za ki amfani da shi ba wai magana wanda yake can birni ba. Me kake nufi? Bello ma ai a zahiri ne, ko ya mutu ne? Bai mutu ba, yana rayu. Amma ni na fi so in nemi abu na wani kaina in kula da kaina. Ba ruwa da dogaro da abin wani. Duk da haka, in har hamshakin mai kuɗi ne ya kamata mu yi wannan magana. To na ji, amma dai ni ki sani ni ba ni da halin da zan yi wannan. Kin ji ko? Kuma ya kamata ki fahimce ni, tun da gaya miki haka ya kamata ki san ba ƙarya nake ba. Sannan idan kika samu wanda za ki aura, ki sanar da ni ko gudunmawa ce zan iya taimaka miki da ita daidai gwargwado abin da nake da shi, amma ni kan bani da dukiyar aure a yanzu dai. Kin ji wannan shine magana. Ko za ka ce haka? Kin ga ki daina kuka akan wannan maganganun da nake gaya miki. Ina gaya miki gaskiya ne. To shikenan ni ma bari in je kar ki sani kuka. Ka shigo ga wurin zama ko? Alaikum assalam. Salam papa. Bismillahirrahmanirrahim. Dole sai ka koma. To ka ji tsokana. Dole ba ki koma saboda me to? Sannan ku. Ina gajiya. Yarinya kuma. To alhamdulillah. Muna nan abun ku ba abin da ya dame ku. Ya za a yi? Ai gara nan ɗin ya fi, amma ai kamar yanzu hutun zai kare mu dawo. Makaranta ana rayuwa ko wani kiba ma kuke ta musamman. To gida fa muke fa ba makaranta ba. Kai makaranta ne ake zuwa a rama, amma ana gida. Hutun ma sai a yi hutun ma maimakon ku zauna a gida sai ku dona kuma kun san ba za mu iya zama ku dole sai kuna kusa da ku ba. Wallahi gashi nan yanzu sai da suka jawo muka zo nan. Kai man ka san ainihin da gida akwai bambanci. Wai me kuke ci a gidan nan duk kun canja? Kayan daɗi. Na ga alama ai yanayin gidan yanayin harka. Saboda gajen haƙuri sai da kuka biyo mu. Au, so kuke ku zo ku ƙari zaman ku a nan har ku tafi ba mu zo ba? Amma fa kun bani mamaki da kuka gane wannan kwatancin. Kuma Allah na tuba yan gari ne ba mu duk da dai baki ne mu ma amma dai bismillah na wannan. Bismillah ku sha Allah. Da ɗawainiya. Bismillah. Ai wato haka Allah yake da mansa. Ai ba ta ci ku gane gidan da wuri ba gaskiya kun yi kokari. Bai harba kula. Zan iya haƙuri mu koma ba sai sun Eh ga jan hakuri fa. Abin da kamar yau hutun ma zai kare mu dawo. To kin ga laifin mu ne? Gaskiya. To ai an ce maso zuzu shi yake bin sa da jifa. Kuma an ce garin zasu ya baya nisa. Gaskiya ne. Ji daɗin baki. Kun dawo gida maimakon ku zauna kusa da mu kun gudo nan to nan din ma ba ku tsira ba ai gashi mun biyo. To to ina mutan gida? Wallahi tana ciki. Gaskiya muna hutawa. To za a gira ni ita mu gaisa uwar yayin ta. Ba ta son kowa da wuri gaskiya. Amma na dai Kaga sani sai kira na yake ta yi daga cewa za mu je mu dawo. Ya bari ai mu gama sannan ya kira ko so yake ku koma da wuri. Ina ai yanzu lokacin ku ne. Kamar shirin shaidani ka kula da mama. Kamar shirin shaidani ka lura da mama. Kamar shirin shaidani tausaya wa mama. Kamar shirin shaidani bin ra'ayinta mama. Kabar shirin shaidanu mahaifiyarmu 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 mahaifiyarmu. Wacce aka fara ne? To ranki shi daɗe kin zo kin zaunar da ni kin ce kan na fita in zauna kina da wata magana ban san me ne to kin ga dole in zauna in ji me ya faru. Wallahi dama zancen tafiyan su Zara ne za su koma hutun su ya kare ranar Monday za su koma makaranta
to shine na ce zan gaya maka ya kamata mu je mu musu shopping ko kuma a bada kuɗin mu je mu siyo musu abin da ya kamata. Ba ma nasu kaɗai ba har da na mama, saboda na jima ban je gida ba. Ikon Allah. Hutu har ya ƙare? Kamar fiye suka zo suka ce sun fara hutu suka zo mana. To Allah ya sa mu cika da imani. Yanzu ranke daɗe me kika shirya? To abin da dai na shirya shine in kuɗin za ka bayar sai ka bayar sai in ɗauke su mu je su ɗauki duk abin da suke so. To yanzu kamar nawa kike bukata? Kamar ko 100 zuwa da 20 zuwa dai sama. To yadda daidai kika tsara shine daidai, ni ba ni da ta cewa komai da ma kike tsarawa. Ina ganin abin da za a yi. Yanzu na fita zan yi miki transfer na 200,000 kawai. Godiya nake, na gode sosai. Yawwa, so abinda za ki dauke su ki je da abinda suke da bukata ku siya da kuma na tsarabar su baban da kika ce za ki yi. Abin da ya ragu sai ki ba su transport. Ina ganin hakan yayi ko yayi miki? Godiya nake yayi. Aha ba matsala. Wannan ma da ba sai ki kawai ga mun zaki ko da ki ce kika ce ko da ki sa ya mai na so in dinga gaya maka ina kallon gidanka. Dalla kin ko san kuma dole na budo ka ko? Gaskiya. Dalla kenan. Kira sai kin ji alaƙa insha Allah. Godiya nake. Rayuwa na ce ba kamar mama, kamar shirin shaidani ka kula da mama, kamar shirin shaidani. An saka kayan gaba daya da an saka alayin nan din maka. To kula da Allah ka kwalayen nan kar a da sa abin da zai danne su ba. To maza ka dauka da Allah ka ji kai masa. To Ka aje wannan kayan a hankali dan akwai abin fashewa a ciki. to hajiya. Zara kun fito? Mun fito. Za mu yi misin ɗinku kamar in hana ku tafiya. Ayan ba da su koma makaranta ba da sun yi zaman su dan nan gidansu ne ai. A kwarai kuwa kin ba su sakon su ma dai tukunna? Na ba su ba ku godiya ba. Mu je mu raka ku sai direba kai ku tasha sai ku insha Allah. Na ga masa kar motar shata za a daukar muku kar a sake a hada ku a cikin motar fasinja. Gaskiya ne. Ku ba fasinjojin da za a hada ku da kwashi kwarbani. Kamar shirin shaidani ka kula da mama. Ta ki dan sha ruwan zafin nan. Sai ki dan sha maganin ko? Amma ba zan iya ba, cikina ya kulle kamar son mutu da baki. Zan wace. Assalamu alaikum salam. Kuma. Na'am. Da kununa na samu. To ta ki dan daure ki kin ji? Rayuwa na ce ba kamar mama, kullum ina nazari me zan yi wa mama. Ƙara mana ƙara. Tausayi Ta sauƙi. Na kai mana magani. Ka san abin da yake damunta kuwa? Zazzaɓi ne fa kuma makasudin wannan zazzaɓin yunwa ce. Haka ne umma, ina sani. In Allah da tunda ta sha kunni za ta samu sauki. Gashi kai ma ka sha din sai ka rage mu. Karki da umma ku sha kawai. Zan je mazaunar su mati. Sun ce yanzu za mu ci gyada. Ina sarki. Allah ya ma albarka. Amin. Allah ya kare ka daga sharrin zamani. Amin. Da abubuwan da yake cikinsa. Amin. Sai na dawo. To shi kenan. Idan ka dawo akwai maganar da nake so za mu yi da kai. Ba da. Rayuwa na ce ba kamar mama, kullum ina nazari me zan yi wa mama. Abin tausayi ne iyayenmu. Dama son nake biyo wata magana da ke. Ko da ko inna ba na so ta sani. Kin ji ko? Ina son je in samu Bello a cikin birni. Ni mai nasiha sannan sake nushe shi halin da muke ciki. Ko kuwa? To, ni ganin nake anya zai yiwu haka saboda ba na son umma ta sani, in ta sani ba ta ji daɗi. Ai ba na so ta sani. Shi yasa na ja ki gefe nake so in shawara da ke. Idan na je na same shi ne mai nasiha, idan ya ji sai in sanar da ita. Kin san bai dace a ce muna uwa ɗaya uba ɗaya da shi ba, sannan kuma bar shi daga irin wani abun da yake yi. Ita kanta inna fushin nan take da shi ba fa'ida bane a tare da shi, ko kuwa? Wallahi, ni ma haka nake gani kamar ba ɗan cikin gidan nan ba. Irin abubuwan da yake. Haka al'amarin Allah yake rai. Yana fidda matacce daga cikin raye, ko annabawa ai akwai wanda 'ya'yan suka kauce hanya.
to abin da za mu yi shine mu taimaka mai ta wannan hanyar ce kawai mafita. Haka ne. To, Allah ya gane da shi. A da ya kamata mu taya shi da shi. Allah ya shirye shi. Assalamu alaikum. Nan ne? Kaga ai dambu kalau da mu ko? To, wannan me yake damun ka ne dan naga fuskar ka ta nuna karara akwai damuwa a tare da. Ba komai umma, kawai dai na yi aiki ne na gaji. Kawai dai ka gaji. In ka gaji ba haka kake yi ba. Dan nan nafi kowa sanin yanayin da kake ciki. Duk irin yanayin da kake ciki nafi kowa sanin halinsa. Kana cikin farin ciki ko kuma akasin haka? Umma idan na huta zan warware. Za ki ga na yi fara. Da ka je binni gidan Bello ya kuka da shi? Ina inda take? Kai, ba inda ce ta gaya mun ba. Da kunne na ji shekaran je kana magana za ka je binni. Ina masa nake biyo ta magana da ke. Wadda ko inna ba na so ta sani. Kin ji ko? Ina son je in samu Bello a cikin birni. Ni mai nasiha sannan sake nushe shi halin da muke ciki. Ko kwa? To, ni ganin nake anya zai yiwu haka saboda bana son umma ta sani. In ta sani ba ta ji daɗi. Ai bana so ta sani. Shi yasa na ja ki gefe nake so in shawara da ke. Idan na je na same shi ne mai nasiha, idan ya ji sai in sanar da ita. Kin san bai dace a ce muna uwa ɗaya uba ɗaya da shi ba, sannan kuma bar shi daga irin wani abun da yake yi. Ita kanta inna fushin nan take da shi ba fa'ida bane a tare da shi, ko kuwa? Wallahi, ni ma haka nake gani kamar ba dan cikin gidan nan ba. Irin abubuwan da yake. Haka al'amarin Allah yake rai. Yana fidda matacce daga cikin raye, ko annabawa ai akwai wanda yayan suka kauce hanya. To abin da za mu yi shi ne mu taimaka mai ta wannan hanyar ce kawai mafita. Haka ne. To, Allah ya gane da shi. A da ya kamata mu taya shi da shi. Allah ya shirye shi. To, sai ka daya. Saboda haka jiya kuma na san binni kaje. Ka sani sai ba kai magana. Idan kuma zaka fara ne to ka gaya min abin da yake faruwa. Isu yaushe kuka koma kawai nan ne ko kuma ɗaukan jiki ka dawo? Ya kamata ka san cewa da yanka kake magana. Ka ji ko? Ka dinga tausa harshenka kafin ka fito da kalmomin da ka fitar. Ko baka ji ni ba? A da kenan. Ko da ke baka sayar da zamani ya zo ba. A yanzu duk wanda yake da kuɗi ko shi ne ƙarami to yakan zama babba. Ya kamata ka fahimci rayuwa. Haka ne, na fahimta. Irin rayuwa da kake ciki na fahimta. Kana cikin muhalli irin wannan, kana cikin kwanciyar hankali. Ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka saka mai kyau. Amma mahaifiyar da ta tsuguna ta haife ka tana cikin wani hali. Abincin da ta kai bakinta magagara ta yake. Wannan shine wayarwa, wannan shine binnin ko? Wannan shine kuma canjin da zamani ya kawo. To na zo nan ba don komai bane, ina so in maka gargadi. Tun wuri ka farga ka gane cewa kai kuskure. Ka ji ko? Ka gama surutun? Au, nasiha da nake maka ma ita ce surutu? Surutu ne mana dan ba shi da amfani. Me kake so na yi? Irin wannan maganar da ka zo da ita. Duk lokaci na kan yi kokari na ga cewa ba sai kun zo kun complain ba. Na kan ɗauke wani lokacin na kai muku abin da na san kuke bukata. Ka sani, talaka fa kaci ne. Kaji kuma sai da tsaba, so na watsa muku tsaba ku tsatsaga. Me kuma ake so na yi? Ka iya bakinka, ka san abin da ka buɗe bakinka faɗa ka ji? Zuwa ne na ma nasiha ba, zuwa ne nemo wani abu a gurinka ba, domin baka da abin da zaka ba mu. Ka gani nan? Hankali na a kwance yake da iya abin da Allah ya hore mu. Ba na hange in kalli abin da wani yake da shi, balle har in yi tunanin cewa nashi ya shigo hannuna. Ka ji ko?
na zo ne in sauke nauyin da ke kaina kuma na sauki. Isuhu, ya kamata kai karatun rayuwa. Ya kamata ka fahimci ya rayuwa take a yanzu da abin da zamani ya zo da shi, ko da ke ba ka shigo mun ba balle ka fahimci abin da ake ciki. Zamani ya zo cewa ko da ɗa yana da uba, idan uban ba shi da shi, ɗannan ya samu abin duniya, ya samu dukiya, shi yake koma uban. Balantana kai yaya ne fa kawai, da ƙirgen wasu shekaru kaɗai ka girme ni kuma a yanzu na girme ka da ƙarfin kuɗi da ƙarfin kadarori, kaga kwani ne gaba. Abu ɗaya ne ya saka zan ɗaga maka ƙafa a wannan abin da ka zo kai min, saboda ina kallon ka a matsayin ɗan uwa. Ba na son a ji mu muna can amana a hayaniya da kai, domin ba na son hayaniya. Dan Allah, dan Annabi, tun kafin a zo ana sa toka sa katsi, dama an ce in aka ji ta to baba ne ya gardama, to kafin baban ya yi gardama ka tashi san ka alkafa ka koma inda ka fito. Da Allah kan ba na so. Dan fita daga gidanka zan fita, amma ina so ka san cewa daga yau ba zan karasa gaban ta ko gidan nan aka ba, dan baka da abin da zan zo ne ba. Alhamdulillah, za ka ga da rayuwa za ta yi da kai. Me abin da zai same ni? Na fi son haka Isu. Allah ya kiyaye hanya. A gaida innan. Madam! Kun ji abin da ya faru. Kuma na haka ne ba dan saba miki ba, sai dan kawai a shawo kan al'amarin nan. Saboda halin da muke ciki. Me zan yi wa mama abin tausayi ne iyayenmu. Me zan wa mama na duniya ta yi shaida. Me kake ta je kai kawo kana ta je ka da dawowa je da dawowa, me yake damun ka haka kana tsaye kan kaman gunki, me haka? Wai me yake faruwa ne? Ko dan wani abu ya faru sai ka huce a kaina kake so ka huce? To kike so na yi, ya kike so na yi sai ma. Tun ji hankali na ba a kwance yake ba. Tun da Yusuf ya zo ya gaggaya min maganganu, tun jiya maganganun da ya faɗa ya hawa suke a kwakwalwata. Na rasa wani irin tsiya ce wannan, na rasa ya suke so na yi. A sati mutum ya zo sau biyu daga ƙauye ya zo min, in kuma ba kai ba matsala ya suke so na yi da rayuwata. Ni dai na rasa yadda zan iya kice sana huta. To ai ni laifinka nake gani, wanda tun har yanzu baka ɗauki mataki a kansu ba. In baka ɗauki mataki a kansu ba to a kaina za ka huce? To ta yaya zan yi maganin su? Ta wace hanya zan maganin su? A duniya fa aka haɗu kuma a duniya za a rabu. Za ka iya tsinke wannan igiya ta yan uwantakan, sai menene in ka tsinke? Ka tsinke shi tsaf ka rabu da su, in baka ba sun dinga damun ka suna damuna, ni ma damuna suke, kawai dai karkace na maka wani abin da bai dace bane wallahi. Ni da nake cikin damuwa? Ai duk hanyar da zan bi in maganin abin dole na bi in samu. Ki gaya min. To ka kwantar da hankalinka. Akwai ta inda zan gaya maka ka yaki ci abin da yake damunka. Ta yaya zan kwantar da hankali na bayan biki faɗa min ba? Kin san duk hanyar da zan bi in yada dan mangoro in huta da kuda neman ta nake. Dan girman Allah gaya min. Dariya kuma na baki? Minti ɗaya. To ki faɗa mana. Sannu Umma ki haƙuri. Wannan damuwa da kika sa a cikin ranki duk ita ta ga miki da wannan matsalar Umma. Haba Indo. Ta yaya kike tsammanin duk sanda na tuna abin da lalle ne ba samu kwanciyar hankali? Wannan faɗan ma da kike kina ɓata lokacin ki ne. Hankali na ba zai taɓa kwanciya ba Indo. Umma, duk da haka na san akwai damuwa. Amma kai ki bari damuwar ta miki wa Umma. Ke kanki fa na san kina cikin damuwa. Lokaci ɓoyewa kike kina kuka ba kya son in gane ni. To ke ma kenan bare ni da na haife shi. Saboda ku kyale ni a cikin damuwata. Kuma za ta yi ajali na ne. Ta yi ajali na. Na mutu sai mutu.
Ki haƙuri umma. Insha Allah za ki samu sauki. Kuma shi ma da sani zai gane kuskuren shi. Kai ce, inda baki san yadda nake ji a jikina ba ne. Assalamu alaikum. Ya jikin naka? Da sauki. Bacci take ko? Ta sha maganin kuwa? Ta sha. Masan bacci kenan. Mahaifiyarmu ita ce mamanmu, mahaifiyarmu ita ce ummanmu. Yanzu na fita na sami irin mai gadi na aike shi shagon Mahi Chemist ɗinsa. Ya je samu miki magungunan mura a samu ki zo ki sha. Insha Allah na san da kin sha kika kwanta kika bacci kika tashi za ki ji daɗin ta. Sannu mura ba daɗi wallahi. Allah kiyaye. Ni sai mu a siyo min local magani a chemist in sha. Eh mana magungunan mura na ce je siyo miki Procol ne da shauransu ko? Allah kiyaye. Ai sai dai ka kai ni asibiti. Kuma asibitin ma private za ka kai ni. Private clinic a je likita ya duba ni. In dai wannan ne shi ne abin da kike so? In dai wannan ne ba matsala ba ne. Bari shirya sai yanzu in je. Ko? Shikenan? Ki shirya. Kawai ma kullum mota zan ɗauko yanzu sai mu zo. Kamar sharrin shaidani ka kula da mama. Kamar sharrin shaidani ka lura da mama. Kabar sharrin shaidani tausaya wa mama. Kabar sharrin shaidani ra'ayinta mama. Ai na sai yanzu dai muka sha tunda an sha allura an kuma ba da magunguna. Ko? Ni fa ba burge na kai ba. Kana ga kaman ka burge ni da kake nema ka danna mun mugayen kwayoyi a chemist. Ai da sai dai ka bar ni in ta ciwon na kwance. Dan haka baka burge ni ba. Ba sai ma. Ai da good intention ne. Naga kina cikin damuwa. Ban san abin zai zama haka ba. Yanzu na ganin baki da test na san a bakin ki. Ba zan me zai hana in jin su miki farfesu ki samu ki ci ko ki samu test suke samu ki sha magani ki kwanta. Amma farfesun kaji kike so ko kuma na dabirin sa? Duka biyu. Ka kawo ga wanne zan iya ci a ciki. Okay, a sai duk binki sai ki ga wanda zaki iya ci a ciki ba? To bari Russian na je na bar restaurant da so miki ko? Kun ga wannan magungunan ki rike shi kafin na dawo. Yanzu ko kike samu guri ki zauna. Yanzu ban da insha Allah. Sai na dawo. Yaya! Na'am. Umma, ba lafiya su ma take. Mahaifiyarmu, uwa mai daɗi babu kamar uwa. Mutum mai hankali za ya so mamansa. Ka shuka alhairai ka kyautata wa mama. Mama ba ta bari dan ta yayyo binci. Mama za ta kula da rayuwar ka a dace. A rayuwa na ce ba kamar mama. Kullum ina nazari me zan yi wa mama na. Abin tausayi ne iyayenmu. Me zan wa mama na duniya ta yi shaida. Kamar sharrin shaidani ka kula da mama. Kamar sharrin shaidani ka lura da mama. Kamar sharrin shaidani. Muna buƙatar magunguna ne da jini. Za su kai nawa ne? Ka je kemis za su sanar da kai. Kuma ko muna buƙatar shi da wuri saboda ka ga akwai buƙatar jini. Ai kokari a nan mushi da wuri. To Allah ba da yawa. Na kawo sun zo to yanzu ya zami kenan. Ina ba sai yadda za mu yi bayani. Ita ce mamanmu, mahaifiyarmu. Ita ce ummanmu, mahaifiyarmu. Ita ce babarmu, mahaifiyarmu.
mahaifiyarmu. Ni na san arina faɗa da aljani babu riba, kuma faɗa da mai kuɗi asara abun hannu. Na san idan faɗin ranka bai kawo ka ba, tsiya za ta kawo ka. Ya aka me ake ciki me kawo ka? Kaga, ni fa yayinka ne. Ka san yadda zaka riƙa yin magana. A da kenan Yesu. Ni ne yanzu a gaba domin ni nake da kuɗi. Ko baka gani ba, yanzu ka taso ka zo guri na saboda ni ne mai kuɗin, kaga ko ni ne a gaba. Yi bayani. To, bari in gaya maka idan zuwan kaina ne. Na gaya ma ba zan taɓa takowa an zo gidan nan ba. Idan kuma kana ganin cewa dan na zo gidanka ne, to ka ɗauka cewa ɗan aiki ne zo gidanka ba yayanka iso ba. Da Allah ka yi daina wannan surutun, ka gaya mun me ya kawo ka, sauri muke za mu fita da ni da madam. Ka tana kai mun shiru. Rashin lafiyar mahaifiyar mu ne sa na zo gidanka ba wani abu ba. Mahaifiyar mu ce take kwance asibiti, ana neman kuɗi wajen 30,000 za a siyo mata magani. Babu abin da ya sa na zo gurinka kenan. Ba na zo neman wani abu ne a gurinka, balle ka gaya magana. Gaskiya ban san da wannan magana ba. Ya kamata a ce kun gaya min da wuri in yi budget. Ban yi budget da ku ba yanzu, amma zan so a ce min wai yanzu ana buƙatar wani abu. Au, rashin lafiyar ma dama sanarwa take yi. Mu komai na binne ba irin na ƙauye bane, komai a tsare muke yin sa. Ka gane? Amma ba za a rasa yadda za a yi ba. Akwai kuɗin da muka yi budget, madan za ta je shopping. Bari in ɗan taɓa kaɗan yadda ga 8,000. Ku je ku fara siyan abin da ya kamata a siya kafin na duba na gani, sai na zo na ga abin da za a yi. Yanzu duk wani kuɗin da kake da shi, iya abin da ka iya barokin aka mahaifiyar mu ba ta da lafiya? Isu, talautin naka ya sauka fara kwace? Ka je ku fara ku kaya mu gani abin da ake cikin na abin nan. Yanzu da Allah madan sai jira za mu je shopping ne. Ka je ka kai musu. Mahaifiyarmu, mahaifiyarmu, ita ce mamanmu. Ita ce ummanmu, mahaifiyarmu. Ita ce babarmu, mahaifiyarmu. Mahaifiyarmu, Na je na samu Bello, amma sai mun mulaƙanci ya bani wannan 8,000 ɗin. Babu yadda ban yi da shi ba, amma bai ji ba. Gaskiya Bello bai kyauta mana ba. Lokacin da mahaifiyar mu ta cikin wani yanayin zai ƙi taimako. Anna. Yanda. Kana ji na? Ina ji. Ai ban so ka je gurin yaron nan Bello ba. Ai gara in mutu da zuwan nan da kai. Kuma na ji abin da kuke cewa. Saboda haka ina son ku saurare ni. Ji abin da zan gaya muku. Na ji na. Wannan wasiyata ce. Ko da na mutu ko bayan raina. Ba na so a bari Bello ya zo kan gawata. Ba na so. Kun ji na gaya muku. Umma ke haƙuri. Kin ji ke haƙuri, yanzu ma ya zama dole ne abin da ya sanar je gurin shi kenan. Sani na dai da ba ka saba mu. Ko yanzu kana so ka fara saba min ne? A'a. To kana ji na ku? Yadda na ce haka za a yi. Kun ji na gaya muku. Sannu. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Umma. Likita! Umma!
sai dai ku yi haƙuri. Allah ya mahaifiyar ku rasu. Ita ce babarmu, mahaifiyarmu, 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 mahaifiyarmu.